alaiki ya sayyada Amina. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Ya sarkin bayi, ilahu na masanin gaskiyar nufina. Yau ma zan yi batu akan kadarin ɗaya wadda ta girma sanina. Umma Rasulallah, mai isar da tafi gaban wani ɗaya tunana. Komai in na faɗa ƙasa ya faranta wa shugaba da faɗina. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Tsira da aminci su tabbata kun sarkin da ya girma mukamai. Mai girman daraja a wani mai matsayi shi ne ya ara mai. Sa'alin sadika a sahabu Rasulallah sun tattara komai. Sayyidina Abakar da Umar har Usman Ali yayi masa kauna. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Dole na gaida waliyai shehana tijjani ba za na bari ba. Arjiyari dan umma kaulai ya baye barhama baba. Shak jibri magwani maula harazimi ba za na wuce ba. Sai na gaida sharifi jinin ma'aikin Allah jikan nana. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Maulana kenan akan aikin yake kullum babu gazawa. In har zai yi batu na annabi ne na faɗa muku ba canjawa. La uzra illa unzuru Rasulallah muke ba juyawa. Annabi ne a sama kowa a kasan kasa kun ji kaɗan a faɗina. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Kowa ya yi ladabi zan gaida mahaifin annabi kai madalla. Kai Allah ya ɗaga ya zaɓa ya bai ma'aiki ya sirralla. Ba wani mai girma a gaban ka da bayan ka sayyadi abdalla. Dole mu gode ma ya silar zuwan rahama a gare mu da ƙauna. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Nana salamu alaiki sau adadin rahamar da ta sauka silarki. Nana salamu alaiki sau adadin shakuwar kuke da ma'aiki. Nana salamu alaiki sau adadin kadarin abdalla mijinki. Nana ki amsa min dan isar batula umma ai da nufina. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Ya ruhi daga ruhin annabi mai kadarin da ya zarta kwatanci. Kyakkyawan zati mai kama da Ahmad Amina ke sirri. Mai karfin ruhin da ta ɗauki Rasulallah cikar hujja ce. Karshen girma ce da an ce Amina towa za ka tunana. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. na zuwansa rasulallahi cikar hujjata. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina.
in ana batun kadarin ki ina wata mulki. Maryam da Asiya Saratu suna nan ne a kasan mulkin ki. Ke ce gatan su ya silar ibadar kauna agun Allah na. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Ya tsaiwar bayi ran da annabawa du suka zo ɗakin ki sun sauke rawanan su suna a gaban ki suna gaida ki. Ba girma ba mai girma kaunudu ana a kasan mulkin ki. Ke ce gatan su ya silar zuwar rahama a gare mu da kauna. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Ya ummul adhar sayyada salamu alaiki kisan da zuwa na mai babban ɗaki kaf cikin halittun Allah ke yafi kauna. Khairul akhyari bayyanar risalar Allah ya kiblana. Alfaharin bayi har da rabbana duke ce na Amina. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Ya ummul kairi kashi fatimin kashafi na ganin siffarki. Dan sayyadi Hassan da Usaini kimin labanin zuwa raugarki. Duk sanda zan yabe ki bayyana ya Amina na gane zuwanki. Na tuba sayyada ku min abuwa bai faɗa ki amsa kirana. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada Amina. Ya ummun manzo almajira a gidanki take rokawa. Sai na fula uzuran nan ce na zo a gabanki ina kokawa. Ke ce mai kyauta in kika ban ummi ba mai kwacewa. Dan matsayin zara jikarki wadda matsayinta ba a musawa. Umma Rasulallah, salamu alaiki ya sayyada